ba a guntu inuwa da yamma kadara ta riga fata ya ta baraka Allah mara iyakan iko kan da kai yake mutuwa balantana damuwa Isa alaihi sallallahu wasallama kana kiyaye rana daga safe zuwa dare bai taba zarewa a hanya ba ya za a yi ni nan kaunace ciyarka rasa shugan shan shayi shedan kai karya a kowane damuwa a kowane damuwa a kowane damuwa na san kana da rai Yesu a kowane damuwa a kowane damuwa a kowane damuwa ni na san kana da rai a rashin abinci a rashin hutu a rashin sutura a rashin gida mata mai masifa dare da rana mai gida mai jaraba kula yau a zafin rana a asibitoci a bakin daga even in persecution kana da rai a kowane damuwa a kowane damuwa a kowane damuwa na san kana da rai a kowane damuwa a kowane damuwa a kowane damuwa na san kana da rai cikin ciwo damuwa da yunwa komin wahala na san kana da rai in the midst of confusion and persecution in the midst of recession na san kana da rai albishirin kulawa kana da rai dodo na mutuwa kana da rai ayu ma suka mutu Yesu kana da rai ta adama duk za su mutu kana da rai kai ka ba ruwanka da boko kana da rai rai mata kana da rai Allah ne rindina ne kai ne kowa ne komai oh kana da rai kana da rai ai kai Yesu ba ka san kana da rai ya shaida Yesu kana da rai ba mai kulawa ne kai kan da kai ake mutuwa balantana damuwa Isa alaihi sallallahu wasallama ko anyuwa ko da goshuwa ko da kasawa ko da yawa